Gaskiya jiya ina 9 ga watan 3 shekara ta 2020 rana ce ta bakin ciki ga jama'ar jihar Kano ga baki daya da mutanen Najeriya da ma mutane na duniya, saboda shi mai martaba sarki mutum ne wanda yake na al'ummar duniya ga baki daya, saboda gwagwarmaya da ya yi a shekarun da ya yi yana aiki musamman ma na Central Bank da kuma wannan aiki na sarki na Kano. Wannan rana mun ga abubuwa marasa daɗi na ɓacin rai, musamman wanda aka zo aka yi ƙarfa-ƙarfa aka saki layi na tsarin mulki da dokoki, aka yi karan tsaye, aka sauke mai martaba sarkin Kano. Wannan muna ganin a fahimtar mu babu adalci a ciki. Kamar wani dille kake na ka sauke shi, musamman ganin yadda jami'an tsaro na tabbata a wannan, musamman abu wanda ya fi ƙarfin a ce wani gwamna na wata jiha ya yi, yadda muka ga jami'an tsaro sun zo, duk da lauyoyi sun ce sun roƙi a ba su dama su kai shi inda yake so, Lagos, kuma aka sa shi a jirgi aka ɗauke shi aka zaɓi wani ɓangare wanda ya fi kowane ci baya a ƙasar nan, aka je aka kai shi, kuma bayan roƙo aka sake kai shi wani sashi na wannan jihar ta Nasarawa. Muna ganin wannan an wuce wannan tsarin a Najeriya, musamman ganin yadda tsarin mulki, musamman sashi na 35 da ba da 'yanci ga ɗan adam, ima ka yi ƙarfa-ƙarfa ka cire shi lokaci ne, amma a irin wannan lokacin demokuraɗiyya ba lokaci na mulkin mallaka ko lokacin baƙin mulkin soja ba, a kamata yi a ce a ƙyale mutum ya tafi ya je ya zauna inda yake so. Amma dai alhamdulillahi lauyoyi sun ce za su je kotu, to muna fatan kotu za su yi adalci su duba abin da tsarin mulki ya ce a ba shi dama ya tafiya je ya zauna inda yake so a Najeriya ko kuma wata ƙasa a duniya. Kana ganin kamar ko 'yan kwankwasi ya kwanta ka rawa wajen rura a wuta na rikicin da ke tsakaninsa da ɓangaren gwamnati, wanda har ta kai ga a cire rawaninsa. Shin me za ka kai game da wannan zargi da ake muku? To, mu dai kullum abin da muke gaya magoya bayanmu muke daɗa jin da musu domin sun sani, shi ne duk abin da ya taso na gaskiya ko babba ne ya faɗa ko ƙarami ne ya faɗa a tsaya a kansa. Maganganu da mai martaba ya faɗa wanda suke cewa ya ɓata musu rai shi ne wanda ya ci zaɓe a bashi. An zo lokacin shari'a a gurinsu muke ji sun ce a yi adalci. Dukkanin waɗannan abubuwa mu sun tsari dace da tsarin na kwankwasiyya, ya dace da demokuraɗiyya, kuma ya dace da abin da tsarin mulki ya faɗa a wannan ƙasa tamu. Kenan sarkin Kano Sunusi bai taka rawa ba wajen tallata abu gida-gida, kenan kamar zargin da ake masa. Ya yi tallatawa kenan, tunda kowa ya sani har ga Allah suna shugabannin na nan da na Abuja sun san gandu daga ci zaɓe a jihar Kano, sun san abu mai ci zaɓe. Amma saboda lokaci ne zalunci ya yi yawa, aka sa a kan ƙarfa-ƙarfa tun daga ɓangaren IMEC a zuwa jami'an tsaro har zuwa kotuna, da abubuwan da suka faru suka faru. Amma dai ni abin da na sani shi ne duk wani mulki na duniya in ba adalci wannan mulki yana da matsala, saboda haka muke kira ga shugabanni da su yi ƙoƙari su kwatanta adalci. Idan masoyinka ya ci zaɓe a bashi, in wanda ba ka so ya ci zaɓe a bashi, wannan shi zai kawo zaman lafiya, shi zai kawo kwanciyar hankali, kuma shi zai kawo a girmama shugabanni. Kaga yanzu yadda abubuwan suke tafiya, ni na sani a fahimtata kuma da fahimtar mutane da yawa tunda